subscribing, ka mana liking bidiyon, ka mana sharing. Assalamu alaikum, barka da zuwa tashar mai albarka, tashar Manager Tech, tashar da muke kawo muku abubuwan da suka shafi gyaran printer, abubuwan da suka shafi computer da application da kuma softwares masu amfani da kuma abubuwan da suka shafi technology. So idan wannan shine farkon zuwa ka wannan tashar ta mai albarka, ka danna mana subscribing, ka mana liking bidiyon nan, ka mana sharing ɗinsa da wasu masu amfana. So a yau za mu yi magana ne akan yadda content creator yake editing video, that is video editing, yadda mutum zai yi ya samu kuɗi a editing, ko kuma ka yi content ka ɗora shi a YouTube ka samu kuɗi da shi. So normally dama idan ka ɗauki bidiyo da kyamaranka, so za ka saka shi a cikin video editor sai ka yi editing ɗinsa, ko ka sa KineMaster ko Adobe Premiere Pro da sauran editors da kake ganin za ka yi amfani da su, wanda to yanzu za mu nuna muku yadda za ka yi video editing a cikin KineMaster. Yadda daga ka ɗauki bidiyo in ka ɗora shi, za ka editing ɗinsa, ka rarraba shi, ka yi kuma intro. Za ka iya ɗaukan bidiyon ka ciri intro a jikinsa, za kuma ka yi intro naka daban. So a cikin wannan bidiyon za mu nuna yadda mutum zai yi creating intro da logo ɗinsa, ko da logon ka zo ka zaɓi wani animation wanda zai ba da ma'ana, ka zo ka ɗora masa sound. Idan ka ɗora masa sound sai ka ga ya zama ka yi shi as intro. A cikin kuma still wannan bidiyon za mu yi bayani a yadda za ka ɗauki, akwai symbol na subscribing da liking da comment, wadda idan ka ɗauke shi za ka cire background ɗinsa, wanda za ka ɗora shi a gunda ya dace a cikin bidiyo ɗinka, saboda duk background da ya zo da blue screen za mu nuna muku a cikin wannan bidiyon yadda za ka bi ka cire wannan background ɗin ya zama ya hau normal background na cikin bidiyo ɗinka. Still kuma a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda idan ka yi bidiyo za ka yi recording a cikin shi wannan application na KineMaster. Za ka yi recording, ka ɗora murya akan wannan bidiyon, ka cire waccan muryar, ka kuma ɗora wata muryar a cikin editing ɗinka. Still a content ɗinka za mu nuna muku yadda mutum zai ɗauko logo ya nuna, ya saka logonsa a ciki, saboda ita YouTube tana considering ne da mutumin da in ya ɗauki bidiyo zai editing ɗinsa, ya yi working a kansa, kuma ya je ya ɗora shi. So zai zama cewa idan har ka iya ɗaukan bidiyo ka yi gyara shi, ka yi editing ɗinsa, to ka zama content creator. Su kuma abin da suke so, ba sa son copyright, mutum ya ɗauki kayan wani ya saka. So zai zama cewa idan kai ka ɗauki bidiyon ka kai editing ɗinsa ka ɗora shi, to ya zama naka ne, sai dai in wani ne ya ɗauka ma ya zama cewa shi ne ya ɗauki copyright. To idan mutum bai iya kuma bidiyo editing ba, to zai yi wahala kuma harkar YouTube ko kuma harkar wani abu da ya shafi bidiyo ya zama naka ne, ka mallake shi, saboda shi ne ta yadda za ka zama ka haɗa bidiyo ɗin, ka yayyanka shi, ka kuma cire murya, ka ɗora murya, ka saka logo, ka saka duk abin da kake so ka ɗora, ya zama cewa ka yi exporting ɗinsa a resolution ɗin da kake so. Still part of resolution, YouTube tana son bidiyo mai resolution, so za ka iya saka shi a HD. In ka yi exporting ɗinsa a HD yadda zai zama cewa ya zama cleared, ba wani matsala, za ka ɗora bidiyon ka kuma mutane za su ji daɗin kallonsa saboda ya fita clear yadda ya kamata. So idan kuka biya mu a cikin wannan bidiyon har zuwa ƙarshensa, za ku ga yadda za mu yi editing ɗin, za kuma mu yi exporting ɗinsa har zuwa yadda zai zama cewa mun riga da mun yi ya zama bidiyo normal, mutum ya gane kuma yadda zai yi yanka bidiyo, ya kuma cire murya, ya cire background, ya kuma yi recording a cikin still ita wannan app ɗin. So idan muka bi a hankali
za mu gane yadda abin yake daki-daki. Idan ka kalla ma baka gane abin ba, ka sake bi ka sake kalla a hankali, za ka gane abin da bidiyon ya ƙunsa. Yawwa, zan ba ku sirrin shi YouTube. Idan mutum ya iya editing na bidiyo, ya zama zai ɗora bidiyo ɗinsa babu wani copyright a kansa, to duk viewers ɗin da za ka samu fa, da zarar idan har ka samu 1000 subscribers, ka samu 4000 watching hours, so zai zama cewa duk view ɗin da za a yi ma na bidiyo ɗinka, zai zama cewa kana fa samun kuɗi ne da shi, saboda za a na ɗaura maka talle. Duk tallan da aka ɗora maka kuma YouTube za ta biya ka a kowane 1000 da aka gani, akwai adadin kuɗin da za a biya ka, kuma kuɗin da za a biya ka a dala za a biya ka, wanda yana da daraja sosai idan ka yi converting ɗinsa zuwa naira. So abinda mutum ya kamata a ce mutum zai iya yin editing na bidiyo, saboda babban abin da YouTube take considering da shi shine content. Mutum ya zama yana da content nasa na kansa, saboda akwai matsaloli da idan mutum ya ga cewa ai ya buɗe YouTube, bari ya je shi ya ɗauko bidiyo ya ɗora da sauransu. So akwai copyright, akwai mutumin da ma ba zai yadda ba idan ya ga bidiyo ɗinsa zai tura maka strike, copyright strike. So akwai bambance na copyright. Akwai kuma wanda idan bidiyon ma ya baka dama ka ɗauka, in ka ɗauka ka ɗora kuma bidiyon ya yi yawa a cikin YouTube, to ba za su yadda da bidiyon da ya yi yawa, wannan ya sa a cikin channels da dama, so ba za su yadda da wannan ba, saboda zai zama reuse content. Shi kuma reuse content ba a gane shi ma har sai lokacin da ka kai damar da za ka yi monetizing channel ɗinka, ka samu 1000 watching hours, ka samu 4000 subscribers, to a wannan lokacin daga ka tura, in ka je ka cika wannan monetization, ka cika, to idan suka zo kai creating adsense kai komai, to daga wannan lokacin sai ka ga an saka maka ma kana da reuse content, wanda kuma ba zai taɓa gyaruwa ba, sai ka yi asarar watching hours in ma da ka tara gaba ɗaya. So idan ka zo ka goge videos ɗin nan, ka cire tukun, ka yi naka da kanka, ka sa ka yi editing. Kuma wata dama da za ka samu idan har ka iya video editing shine YouTube sun ba da dama cewa idan har za ka ɗauki bidiyo ka cire masa murya, ka canja murya, to za ka iya ka ɗora shi ya zama babu reuse content, ba copyright, ba komai a kansa. Kaga ba za ka samu wannan damar ba har sai ka iya video editing. Still kuma za ka iya ɗaukan bidiyo ka yi review a kansa. So idan za ka yi review akan bidiyo, dole ne sai ka yi amfani da video editor. Kowace irin video editor ne, in ka ɗora bidiyon sai ka yi review a kai, ka kawo ɗan wani abubuwa, ka yi magana a kayansu, ka zama in ka ɗan caccanja abubuwa, ka ɗora logo ɗinka, ka cire murya, ka gyara, ba zai zama reuse content ba, kuma ba zai zama copyright ba shi wannan bidiyon naka. Saboda haka shi wannan video editing ɗin yana da matuƙar muhimmanci, yadda za ka yi ka ɗora bidiyo ka samu kuɗi a YouTube ko kuma a wani social media platform. Ko ma misali ma in ka iya video editing, za ka iya yi ko irin su video invitation da sauransu, ko wani ya baka aikin sa content ɗinsa, amma ba kai ba ka so ka yi, kuma kai masa kuma zai biya ka. So kaga abu ne wanda za ka samu kuɗi da shi online, za kuma ka samu kuɗi da shi haka normal mutane su baka aiki. So shi wannan video editing ɗin yana da matuƙar amfani mutum ya koya, but amma dai sai ka bi shi mataki. A matakin farko, abubuwan da zamu nuna ɗin muna faɗan amfaninsu, kamar irin su media, su layer, su texture, da kuma yadda za ka yi amfani da su chroma key, da kuma yadda za ka yi selecting color da undo, da abubuwan da suke kan shi wannan amma na kayan master kenan. Saboda kowane video editor tana da nata kayan aikin da kuma yadda ake amfani da su.
So yana da muhimmanci a ce mutum ya iya wannan editing ɗin. In ka bi a hankali ka koya, ko ba ka koya a rana ɗaya ba, ka duba ka bi a hankali ka gane, to zai maka amfani a lokacin da za ka iya ka fara creating content, ka ɗora a YouTube ko ka ɗora a Facebook ko kuma wasu gurare ka amfani da su, ko kuma ma aikin foto kake yi ka haɗa bidiyo slide ka sa waƙa yana tafiya da sauransu. Kana da damammaki kala-kala wadda za ka yi amfani da su ka ci moriyar shi bidiyo editing. Kuma KineMaster yana da sauƙi na amfani fiye da sauran wasu applications ko kuma softwares da za ka yi amfani da su. So shi yana da sauƙi na ganewa da kuma sauƙin aiki, wadda za ka saka shi. Akwai yadda za ka sauke ma app ɗin da ba shi da watermark. Shi ba shi da watermark, ba zai nuna maka wannan wai sunan logo ɗin KineMaster ne a jiki, saboda idan kai za a gane cewa a KineMaster kai ba. Idan kai editing ɗinka ka gama, kowa ya gani zai yi tunanin cewa bai san ma a ina kai ba. So shi ma KineMaster yana da wannan advantage ɗin na wannan cire watermark ɗin, ya zama cewa kana da original, kamar ka yi original video ne akan wannan ɗinka, akan wani software ko a waya ma. Even a waya za ka iya ka yi shi kuma ya yi yadda kake so. Kawai dai in kana yi kana samun accuracy, kana samun ƙwarewa, kana kuma daɗa ganewa wasu abubuwan. Kuma creativity kamar shi design dama yawanci kai ne za ka iya, su za su baka space ne, to kai kuma za ka iya kana yin abubuwan da ya kamata, kana kawo wasu ɗan abubuwa kana ƙarawa wadda zai sa abin ya inganta kuma ya yi kyau, saboda kyansa shine zai sa abin ya bunƙasa ko a gani in viewers, in wani ne ka masa ya dawo ko a wani ya amfani da shi. So wannan shine dai takaitaccen bayani da nake yi akan wannan video editing ɗin. So yanzu za mu shiga cikin bidiyon Allah da za mu yi amfani da KineMaster. Kamar yadda na faɗa, za mu yi creating intro da kuma za mu yi bayan mun yi intro za mu ɗoro bidiyo, saboda da kala biyu ne hanyar sa bidiyo ɗin, da kuma background. Farko in ka ɗora background ɗin, sai ka zo ka ɗora shi bidiyo ɗin akan background, saboda in ka ɗora bidiyo ba akan background ba zai baka ba. So mu shiga cikin dai bidiyon mu ga yadda za mu gudanar da aikin ba tare da wani ɓata lokaci. Duk da ma bidiyon zai yi tsayi kusan awa guda ko da wani abu. So amma mutum in ya bi a hankali zai tsinci wani abu a kayi abin yadda yake. So duk mai koyo zai jinkiri ya gani, sai kai haƙuri duk abin da za ka yi. So mun gode, ku biyo mu a cikin bidiyon nan ku ga yau kamar yadda kuke gani. da shi wannan za mu yi selecting background page. Shi za mu ɗauki mai 16:9 ɗin nan, shine kwancacce. Za mu taɓa alamar plus nan na tsakiya mai cycle. So idan ya buɗe mana, nan shine page ɗinmu da za mu yi aiki na cikin KineMaster. Na da layer, media, audio, voice da kuma sauran tools ɗin. Yanzu idan muka shiga media ɗin nan, za mu ɗauki background ne. Za mu nemi background wadda a kansa ne dole in za ka yi design editing, sai ka ɗauki background. Za mu ɗauki black ɗin. So idan muka ɗauka za mu ja shi, wannan ɗugu na ƙarshen su za a kama sai a ja har zuwa tsawon mintunan da kake so, ya zama cewa tsawon bidiyon kenan. Wannan background ɗin dole sai da shi. So a ƙasansa ne duk abin da za ka ɗora sai ya zauna. Amma idan baka sa background ba, din ka kawo bidiyo ka sama da sauransu, zai yi ta baka problem a matsayin mutum wanda yake koya. So amma in ka bi da mataki daki ya zama cewa ka kawo wannan background ɗin ka ja shi tsawon mintunan da kake so,
in bai ishe ka ma in kana cikin aiki za ka iya ƙarawa kuma, amma da ya ji minti 30 sai dai kuma ka sake yin shiga media, ka sake adin wani sabon background ne. To kamar yadda kuke gani gashi yanzu mun riga mun ja background ɗinmu mun dawo farko. So yanzu za mu shiga layer saboda mu nemi wani ko logo da za mu yi amfani da shi wurin yin intro. So mutum as a creator za ka yi video, ya kamata a ce mutum ya dan yi ko da intro ne haka, ko da simple intro ne ma wanda zai zama cewa ya yi indicating cewa tashar ka ne, duk wanda ya shiga zai ga cewa wannan tashar wani ne ko kuma wannan tasha kaza ne. So in muka duba a hankali muka samu abin da ya dace mu yi amfani da shi, sai mu ɗauka sai mu zo mu gyara shi a simple intro kenan. Gashi dai muna ta duddubawa mu samu wani ɗan logo wanda za mu yi amfani da shi. Bari mu yi amfani da logon mu kawai na Manager Tech, sai mu gwada. Kai ma in ka zo sai ka saka naka. To kun ga da muka ɗauko logon nan ta layer muka kawo shi, ya sauka a ƙasan background ɗin nan ne. Shi ma za ka ja shi tsawon mintunan da kake so yi yana display. Sai ka canza masa animation. Gashi mun shiga in animation, sai ka zaɓi wanda kake so ya display. Mu zaɓi ring. So wannan na ga zai yi mana. Kai playing ɗinsa haka, ga yanda zai yi. Kaɗan sa masa sound music a bayansa, background music kenan. So just as simple. Wannan shine yadda za ka haɗa intro. Yanzu nan gurin za mu ɗauko wani ɗan background music ne, za mu ɗauko nan mu saka. So ka ɗauko wannan ka sa, ka taɓa wannan alaman plus ɗin nan, shi ne zai sauka. Shi kuma zai sauka ne shi ma a ƙasan hoton da ka sa da ƙasan background, ƙasan hoto. Kowanne abu ka ɗauko zai zama yana yin ƙasa-ƙasa ne. Gashi nan music ɗin, gashi nan mun saka shi a ƙasa. Sai dai shi yanzu a ɗaukan music nan ba kowane music ne za ka ɗauka kai amfani da shi a YouTube ba, saboda copyright. Idan kana so ka samu music wanda ba shi da problem ko kaɗan, sai ka je YouTube studio ɗinka, sai ka je YouTube audio library, sai ka yi downloading. Ga su nan da yawa kala-kala. In ka zaɓi wanda kake so, sai ka zo ka ajiye kana amfani da shi. To wannan ba shi da copyright, babu kuma wata matsala a kansa. Za ka samu YouTube za su biya ka kuɗinka successfully idan har
ka yi ricin abubuwan da ake bukata na su fara biyan ka kuɗi. Shine 1000 subscriber 4000 watching hours kenan. To yanzu sai mu ɗauko wannan mai sa wani background ɗin. Wannan ɗan tsakiyar nan farin nan akwai juyawa na page, so anan da ya ɗan yi selecting yadda page ɗin zai juya from one background to another. Idan muka saka wannan bouncy box ɗin misali, to in ya zo ƙarshen nan ɗaya background ne zai juya kamar haka yadda kuke gani display ne gashi. Shi zai juya sai bude new background din. Idan ta media kenan ka dauka ka saka, idan ta layer ne zai zo kasan wancan ne, amma idan ka so kai background a gaba to zaka sa shi ta media ne, shine zai baka wannan inda zaka zabo bouncy box din. In muka koma layer din muka shiga media, sai ka ɗauko kuma wani abu da kake so ka dora. Misali bari mu ɗauko wannan. To a nan gurin in kuka lura wannan bidiyo ɗin short bidiyo yana da blue screen, green screen. So shi kansa green screen ɗin nan duk abin da yake da shi akwai yadda ake cire shi. So in kuka lura idan ka taɓa shi sai ka shiga ka samu chroma key. Ka samu chroma key sai ka cire background din, sai kai enabling ɗinsa zai fita background din idan green screen ne. Sai da haka kana so ka canja background zaka iya yin bidiyo ɗin kama a bayan wani labule mai green, in ka zo ka cire shi lokaci da. To yanzu gashi mun cire shi, shi ya dawo kawai normal babu. Mun yi zooming ɗinsa gaba kaɗan. Tunda intro kake yi zaka iya komawa ka ɗaura murya a bayan wannan ka faɗa cewa a mana subscribing, a yi liking, a kuma danna ƙararrawar sanarwa a the same wannan lokacin. So za su zo tare da muryanka da wannan symbol ɗin. In muka ba a hankali muna ganewa za mu ga yadda abun yake. So nan shine yadda zaka ɗaura murya. In ka ce start to zai fara kawai ɗaukan start recording kenan. To in ka ɗaura muryanka da kake so ka ɗaura, ka faɗa abin da kake so ka faɗa, shikenan kai stop ɗinsa zai zama ya dawo ya hau. Yanzu gashi intro ɗin mun yi playing ɗinsa gashi nan. To daga nan sai ya juya, daga nan sai ya kawo ka ɗora murya tana magana. So ko haka ka bar shi ka yi intro, an san cewa wannan tashar ka ce. YouTube ma za su yi considering su gane cewa wannan lokacin da ka ɗora bidiyo aka ga intro ɗinka an san kai ka ɗora, naka ne ba kayan wani bane. Babu copyright a cikin wannan abin da muka yi, dukka da kanmu muka yi abin mu, babu kayan kowa da aka ɗauka. The same process da abin da muka yi ɗazu muke sakewa bayan mun gama intro ɗinmu, yana adding another background kenan.
wannan process din mun yi shi ɗazuma, so in ka ƙara gani za ka ƙara fahimta. Gashi nan mun ce za mu ja background ɗin, komai daki-daki ne, a hankali muke yin sa. Haka idan ka zo za ka yi aikinka a hankali, za ka bi mataki-mataki, kana sauki, kana yi kana bi. Ina yi kuna gani yadda nake yi a hankali, kuna fahimta. Akwai abin da mutum bai gane ba, ya magana a comment section sai mu ƙarin bayani. Misali mun sa wannan hoto ne, after intro as a video. Misali video za ka saka na wanda kai recording, sai ka ɗauko shi. Yanzu misali bari mu ɗauko wannan bidiyon mu sa. Daga wani bidiyo nan ka sa shi full screen, split screen, da ka sa shi full screen zai cika gurin. So gashi nan bidiyon mu after intro, to abinda muka yi recording muka ajiye daga kyamarar mu, sai mu zo mu saka shi. Na bidiyon mu nan, to haka bidiyon da kai recording nasa kai ma sai ka ɗaura shi a nan. Yanzu nan background ɗin ya ƙare, to sai an ja shi. So idan ka saka shi size ɗin da ya ishe ka, in bai ishe ka ba za ka ja shi, amma dai tsawon minti 30. In ya ƙare sai ka sake shiga media, sai ka sake adding wani background ɗin. Amma awa nawa kake so bidiyon ka yi ɗauka, to za ka iya yi. Yanzu bari mu ɗauko logo mu saka wa bidiyo ɗin, saboda kowa ya san mallakin ka ne. Da ga mutane ana saka watermark a saman bidiyo ko a wani, saboda masu ɗaukan copyright. Nan resizing za ka iya jansa babba, za ka iya jansa ƙarami. To gashi yadda kuke gani muka sa shi a nan, kaga duk wanda ya ga wannan ya san naka ne. Idan ma akwai logo na kayan master a cikin wannan, idan kayan master ka ba original bane, za ka iya zuwa ka saka logon nan ka danne gurin. Za ka ja shi har tsawon ƙarshen bidiyon, yanda sai wannan bidiyon ya ƙare shi ma sai ya fita. Za mu sake adding wani background as wancan bidiyon da muka yi introduction bidiyo ne. So yanzu kuma za mu iya mu sake sa wani the same process da abin da muka yi da a baya.
shine wannan abin da muke yi. Zaka ja background ɗinka zuwa tsawon mintunan bidiyon da zaka sake saukewa. Ba shi da wahala, amma dai sai ka bi shi daki-daki, sai ka yi haƙuri kuma. Shi kansa bidiyon nan da muke yi yana da tsayi sosai, amma in ka yi haƙuri zai amfane ka as a beginner da kake so ka samu kuɗi a creating content a YouTube ko a ma menene da kake so ka yi amfani da video editing. Just wa'innan muna yi mu as a sample ne kawai. Zaka ɗauko bidiyon ka da ka yi shi mai kyau, mai quality, wanda zaka ɗora shi wanda zai yadda kake so ya fita clear. Da nan gun akwai yanda zaka yi mai shi ta gaba logo ko baya in ka saka abu. In ka taɓa wannan ɗigo uku na kusa da akwatin delete ɗin nan, akwai to front ko to back, kamar yadda kuka mun taɓa ɗazu. Haka za ka yi da ja background ɗin har zuwa yadda kake so ya tsaya. Gashi mun muka yi playing ɗinsa daga farko a intro ɗinmu nan, background music ɗinmu yana yi. Misali in wannan ya gama, gashi nan yadda zaka ce a mana subscribing, ko please subscribe my channel, notification bell. In ya wuce introduction video, ba logon da muka sa ya zauna, sai kai bayani abin da kake so ka faɗa a cikin bidiyon da za ka yi, da kuma duk yadda ka tsara abinka to haka za ka yi shi daki-daki ne, kamar yadda muka yi shi nan. Ko ka ci gaba da haƙuri, za ku ga yadda muka yi abin har ƙarshe. Na tabbata in mutum ya ga wannan bidiyon, KineMaster ɗin nan ba zai ba shi wahala ba. So in ya ba a hankali za ka gane yadda za ka yi creating content. So next kuma wani lokaci za mu kawo yadda za mu yi a wani video editor ɗin, ba wannan ba, saboda mutane su ƙara samun experience ta yadda za su yi creating content, su samu manya-manyan kuɗaɗe a YouTube ta wurin yadda za a ɗora maka talla a bidiyon ka. Bayan ka yi monetizing, ka samu revenue ɗinka ba duk wata. Ka yi aiki mai kyau yadda mutane suke so su gani. Kowa yana da irin basirarsa. So za ka ɗauko abin da yake wanda kai talent ɗinka ne, sai ka ɗora, sai a gani. Still nan ma za ka yi ɗora background music ne a bayan bidiyon da ka ɗora na introduction ɗin. In ka zaɓi sound ɗin da kake so, sai ka ɗora shi. In ka ɗora shi, sai ka ɗan rage volume ɗin sa yanda ba zai dami muryanka za ta fito na wancan bidiyo ɗin. Gashi mun sa wannan music ɗin bullish density
sai mu ɗan rage shi saboda kar ya ƙara da yawa. Sa shi 10 ma ya yi ko 15, ya bar shi 15. Yadda za ka yi kai kwatin kuma shin ka zo ka taɓa shi sai kai trimming ɗin abin da kake so kai kwatin. Wannan waƙar na wancan background music ɗin da ya shiga muka yi kwatin ɗinsa. Gasu nan yadda muka yi su daki-daki, haka za ka bi kai bidiyon ka kai ma. Logo mu sa shi to front, shi nan in muka taɓa ɗigo ukun nan to back ko to front, shi nan zai display gaba. In baya kake so ka mai da shi ma za ka mai da shi baya. Haka za ka bi ka sassaita shi a hankali. Idan wani bidiyon ya wuce wani background ɗin sai ka bi kai trimming ɗinsa, ka bi a hankali ka dudduba abin da ka yi ka gyara, ba gaggawa saboda editing ne dama. Ka bi a hankali sai ka gama gyarawa.
misali mun kawo wani, mu sake sa wani background ɗin, saboda mu kawo wani bidiyo mu ƙara ɗorawa mu ƙara gani. Yanzu wannan process ɗin mun yi shi, mun maimaita shi ya kai sau 3. Ya kamata a ce in ka gane za ka ga cewa duka method ɗin da aka bi ɗaya ne na wurin yadda za ka sauke background kuma ka sauke bidiyo, amma bambancin su akwai na media direct akwai kuma na layer. Bambancin su shine shi wannan na media zai maka background ne a gaban ɗaya background, na layer kuma zai maka a ƙasan background ne. Shi kuma nan translation effect ɗin da muke sakawa a ɗan tsakanin background da background ne. In ka taɓa shi sai ka selecting na wanda kake so ka saka. In ka saka, da ya zo gurin bidiyon sai yi display, sai ya juya, sai ya koma ɗaya background. In muka ba a hankali muna gani, muna gane abin da muke yi. In ka zo za ka maimaita, za ka yi amma sauƙi. Split screen, full screen da ka saka shi the same yadda kowanne muka yi shi a baya. So kowane irin bidiyo ka ɗauko the same process ne. Duk bidiyon da kake so ka sa shi ka yi editing ɗinsa, ka yi recording ɗinsa daga kyamaranka, to haka za ka zo ka sauke shi a nan, ka bi kuma wa'innan process ɗin da muka bi duka, sai ka bi ka gyara a hankali. Gunda za ka yi trimming ka yi trimming, gurin da za ka yi wannan, yanzu idan muka zo muka yanka nan mun yanka shi gida 2. Za ka iya duba gun a cikin videos ɗin da ka yi, a cikin bidiyon da ka yi gunda ya ɗauki hankali, so sai ka yi cutting ɗinsa, ka ɗauke shi ka dawo da shi farko ma ka bar shi a maimakon intro. So in ka yi cutting background, za ka iya goge guda ɗaya a cikin wannan abin da ka riga ka raba su kenan. Can delete, to shi kenan yanzu mun cire inda muke so mu cira. Wannan hanyar za ka iya ka yanki bidiyo ka haɗa shi da wani bidiyo ɗin, ka yanko ma wani clip ka haɗa shi da wani clip na bidiyo ɗin, sai ka samu abin da kake so.
wannan text tool ne, wannan symbol na T din za ka yi rubutu da shi ne ta yadda za ka rubuta abin da kake so ka rubuta idan ya kama abin rubutu a cikin abin da kake so kai. Yanzu misali idan ka gama bidiyon ka za ka iya saka thanks for watching. Kuma ka saka kawai ko muna dawowa. Idan misali kana so ka sa ɗan jira mu, duk abin da kake so ka rubuta sai ka rubuta ka saka shi abin da kake so zai display shi ma. Kuma za ka canja masa color in kana so, za ka saka animation, za kuma ka saka font na style na rubutun da kake so, mai kauri ne ko mai style ko kuma duka yadda kake so za ka yi da shi. To ga font za ka zaɓa, za ka zaɓi color, kowane kala kake so. Za ka zaɓi animation da kake so ka yi amfani da shi. Slide left, slide up, slide down, kala-kala duk wadda kake so ya ka ɗauka. Kamar yadda muka yi wannan rubutun, za ka saka shi a yadda kake so. Idan a ƙarshen bidiyon ne in kuma kana so ka ɗan je break ne, za ka sa ka ɗora talla tsakiya. To duka yadda za ka iya sakawa yadda kake so.
nan gurin duk abin da ka sa a bidiyo ɗinka in ka shiga ka taɓa shi, wannan arrow up arrow down karen nan sai ka zaɓi yadda za ka kilikin ɗinsa za ka ga duk abubuwan da kai a gurin. Mun yi magana kan layer, cikin layer media effect overlay text and light, media ga voice ga audio. So yanzu misali wannan content ɗin da muka ɗora shi ma the same yadda muka yi wancan muka yi na baya, to duka shi ma haka ne. Kaga fa tsayin wannan ɗin mun yi intro, mun ɗauko wannan tools na subscribing da sauransu muka ɗora murya, muka sa duka gasu a daki kowanne yana bin kowanne a hankali, wanda har in an ka je ƙarshe za a yi exporting ɗinsa ya zama cewa ya zama bidiyo guda ɗaya. Nan wurin za ka sa effect ne, basic effect. Idan baka so a ga abin da yake gurin, baka buƙatar a gan shi, to in ka zo ka danna ka taɓa good ɗin nan za ga ya rufe gurin da za a gan shi ba. Amma ba kalan wannan kake so ba, za ka taɓa get more wallahi ka tafi ka dubo shi, da ga yanzu mun rufe nan gun. Shine amfanin effect kenan. Duk abin da ka ɗora mara effect a kansa zai zama cewa ba za a ga abin ba, sai zama ko ya ɗan yi duru-duru ko ya yi wani scratching. Wannan shi ma wani kala ne daban, gashi mai scratching zai mai da abin wani scratching yadda ba za a gane ba. Za ka neme su online ne, sai ka samu wani effects ɗin da kake so online.
based on size ɗin ko kuma gurin da kake so ka rufe, haka za ka yi da sizing ɗinsa. Nan in kana so ka ɗauki hoto a cikin bidiyon da kake yi ɗin, kana so ka ɗauki hoton wani guri, to sai ka taɓa sai ka yi allowing KineMaster ɗin ta accessing picture camera ɗinka, sai ka ɗauki hoton wurin. Shine amfanin wannan na tsakiyan. Ga mun yi magana akan layer, mun ga abin da yake ciki, mun yi media, akwai recording, mun ga delete ta can da sauransu. Nan kuma idan za ka yi exporting bayan ka gama aikin ka yi komai, sai ka zo ka yi exporting. A shi bidiyon mun taɓa, sai ka taɓa wannan alamar sharing ɗin. Nan kuma alamar play din nan za ka yi display ɗinsa ne ka ga abin da ka yi. Shi nan aikin minti 5 aka yi. Wannan askan turo ɗinka da ka yi. Haka har zuwa ƙarshen bidiyon da ka yi. Ga delete ma kana so ka goge shi. Ga share ɗin nan da tsakiya na biyu. A nan gurin akwai full HD, akwai HD, akwai kuma 720 HD, shi ma akwai SD 540p, akwai 360p. Frame rate din nan zaka bar shi a 30. So wannan kuma idan ka ja shi har zuwa high, to duk abin da zaka yi exporting zai zama da quality din sa, yana da quality sosai. So kana so ka yi shi a full HD ko HD, sai ka zaba. Duka quality ne na resolution na bidiyo ɗinka. Frame rate ɗin kuma shi ma gashi nan irin yadda kake so ya zama tsayayyen bidiyo ne, kwancaccen bidiyo. Amma riga mun zaɓi kwancaccen bidiyo mu kansa muka yi, saboda frame ɗin mu za mu bar shi a 30. Daga ka gama saita duk abin da zaka saita, in ka zo ka taɓa export ɗin nan, in ka taɓa export ɗin nan zai yi. To kaga full HD ɗin ya ce ba mu da space da za mu yi wannan, za ka iya ka sa wannan. Kuma kana so ka yi duplicating project ko kana da wani issue, ka taɓa wa'innan 'yan ɗigo guda 3 nan. So nan gurin kawai amfaninsa kenan dama na wurin exporting bidiyo ne yadda kake so. Duk gasu videos da ka yi, to sai ka taɓa wanda kake so. Gashi nan wannan shine ya buɗe, ko ka taɓa sharing ɗin can na gefen nan, wannan symbol na sharing ɗin kawai in ka taɓa shi, da ka taɓa export ɗin nan, to za ka yi export. Idan kuma ba ta nan ba ma, ta sama can sama a cikin videos ɗin ka dawo, kamar nan ga can wani ɗan box da arrow a ciki,
to idan ka taba shi ma zai kai ka wurin exporting project ne shi ma. So in dai ka gama aikin ka tabbatar ba matsala sai ka yi exporting ɗinsa